sarki na guda abin bautawa, dukkan laifuka kana yafewa, Allah ni ma ka yafannawa, kai mun garkuwa ga duk mai kushewa, karan lafiya ka bani kulawa, yan waka na so nake rerawa, duk mai son rasul zai darawa, ita dai rayuwa tana karewa, amma son rasul baya gushewa, dan ya zarce yadda za ka misaltawa, shi sunan sama abun girgewa, ya sirri na rabbana karshen baiwa, ni bedanka ne yake ɗeban kewa, don ban zo a lokacin da kake ba, mai maka kallon da ban taɓa yi ba, da nake son kaɗa habawa yau na ba, yarda ce ta rabbana ba zarce ba, annabi dan isar ka dan fara'arka, ni ma yarda so nake in kalle ka, domin ƙaunar ka kai da makaginka, Allah kenan da ya fi musanka, annabi yarda ko madina in zo gunka. Assalatu wassalamu alaika ya rasulillahi, assalatu wassalamu alaika ya habibullahi, assalatu wassalamu alaika ya sirrullahi, assalatu wassalamu alaika ya nabiyillahi, assalatu wassalamu alaika ya sahibul mi'raj, assalatu wassalamu alaika ya ilmul huda, assalatu wassalamu alaika ya hujjatullahi, assalatu wassalamu alaika ya nurul yaqin, assalatu wassalamu alaika ya kanzullahi, assalatu wassalamu alaika ya baharun nada, assalatu wassalamu alaika ya arifur rahmani muhammadu rasulillahi sallallahu alaihi ya wasallam. Muhammadu kai nake wawaitina, annabi mai kyau da daɗin zance, Ya Mahmudu kai nake wa baitina, annabi mai kyau da daɗin zance. ya Allah ka kare ninka salatinka, mun sarkin da ya fice a masharta, mai daraja da hasken alkhairi, ba wata aya da ba surarta, duk girman mutum abun kai ke nema, kai ba ma mutum ba har ma banza, kai ne jarumi da ba wani bayan kai, daga magiyan kaɗa ya lalace. Ya Mahmudu kai nake wa baitina, annabi mai kyau da daɗin zance. Ni na kaddara kai ne sanadina, kai ne wanda za ya share kukana, ranar nan da za ka zo ranar ƙarshe, ranar kai nake bidar kai cetona, burina in ganka ko a cikin bacci, ko dan zuciya ta daidai mun kuna, na amince in ganka da masoyina, ko dan kar idaniya ta makance. Ya Mahmudu kai nake wa baitina, annabi mai kyau da daɗin zance. Duk kyawun gini idan har an yi shi, kai ranar da dole zai rurrushe, haka dai komai idan yayi yau farko, shi ma to da ran da zai zo ƙarshe, amma shi rasul sirrin Allahu, ba shi da farko ba shi da ƙarshe, ya gajiyar da nazarin mai nazarinsa, kowa ya nutsa ciki zai zauce. Ya Mahmudu kai nake wa baitina, annabi mai kyau da daɗin zance. Dan sanadinka an kayo dukkan komai, dan sanadinka an kayo dukkan kowa, kai ne sanadin ruwa hadari iska, kai ne sanadi da kasai har sammai, taka lafiya rasulu masoyina, ka sa maƙiyar ilahu cikin gwarmai, kai ne wanda na saka a cikin raina, safa da rana har da maraice. Ya Mahmudu kai nake wa baitina, annabi mai kyau da daɗin zance. Malam ka sani ba a nasarar yaƙi, sai in a ciki ana da mayaƙa, haka zama rushin jiki baya motsi, in dai har ya samu tsaikon iska, kai ma dan uwa ba za ka ga manzo ba, sai ka damƙe zikiri da salatinka, sannan za ka samu sa'ar kallonsa, ko ra'ayal aini ko kwakwance. Ya Mahmudu kai nake wa baitina, annabi mai kyau da daɗin zance. Ina so in ji zancenka na amiya shehu tijjani, Ina so in ji zancenka na amiya shehu tijjani. Allah ya sahibul basi, amai ka da mai alarasi, Allah ya shehu nurasi, ka dubo zuciya
zuciyar kasi ta haskaka da nurani. ina so in ji zancenka na an yashe Tijjani. Gaban madadinka ya hudubu a ya shaikhi kawo jagabu na zati na ala hibbu ka sani in zo cikin sabu waɗanda ka binka Tijjani. ina so in ji zancenka na an yashe Tijjani. Adonin rabu ya baka yawan fadala yake ɗiga da katamuli auye ya uduga fa ba ka sani a bayanka da zai cika a hali irfani. ina so in ji zancenka na an yashe Tijjani. Bakai ne ka damu ba shakka ashe kuma talikai duka fa babu fa wanda ya san ka ba sai muku tsaro kakanka Habibullahi Adnani. ina so in ji zancenka na an yashe Tijjani. Karamomin kana da yawa fa ba su ƙidayuwa aiwa fa ba ni iya su newa ba domin na ji kama da yawa su kan mauta ya zane. ina so in ji zancenka na an yashe Tijjani. Da wanda ya gankarin juma'a daren yasnayin na juma'a masoya fere duk sa'a ya samu shiga cikin jama'a su je jannatin ridwani. ina so in ji zancenka na an yashe Tijjani. Salatul fatahi an baka da jawharatul kamal duka kaza asma'u maulaka rasulullahi ya baka ina ya kamar ka Tijjani. Annabi san ka na rike nake ta riko ba wasa ba. Annabi kaunar ka nake kuma nake ta yi ba wasa ba. Annabi kai ne madafata mai share hawaye na. Lafiya ga gargasa, lafiya mafitar bayi, lafiya hasken Allah, lafiya sirrin gaibu, lafiya taskar Allah, lafiya mai isa a fadar Allah, lafiya mai kira abu Allah, lafiya mai tarbiyar bayi, lafiya ma'ajin gaibun Allah, lafiya mai faɗa da faɗar Allah, lafiya mai aiki da aikin Allah, lafiya zararren takobi kira Allah, lafiya mai shirya da madafar bayi, lafiya dan Abdullahi da Aminatu, lafiya baban Abdullahi. Ya wanda Allah yake neman yardarsa, ya wanda Allah yake gadinsa, ya wanda Allah yake lallahinsa, ya wanda Allah yake jin kunyarsa, ya wanda bai taba sabo ba, Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Salli ala sayyidi rijali al-Mustafa badaru tamam. Salli ala sayyadu rijali al-Mustafa badaru tamam. Ni dai da kai nai tawassuli komai da zanyi ya almunzali kai ne gatan sayyidi Ali annabu ya fi mu hankali isa da kima da martabawa al-Mustafa badaru tamam. Salli ala sayyadu rijali al-Mustafa badaru tamam. Zance nake so in yi da kai san so na zauna da ni da kai Allah ya ce ya bar ni da kai ai dole ne na yi kaskas da kai in ta jero ya gare ka al-Mustafa nurul kiram. Salli ala sayyadu rijali al-Mustafa badaru tamam. Wallahi ne ma na yarda da kai na yarda Allah yana ji da kai duk duniya wallahi baya kai don haka dole mi koyi da kai mi ta kirari ta martabawa gare shi ya badaru tamam. Al-Mustafa na baka rayuwata na baka kaina da zuciyata nisan ka ya zurta ummu salta annabu gata na masu gata ni dai da kai nai tawassuli ya shugaba na ayi imam. Salli ala sayyadu
gangare ko za a sami ni sasari mai san kashi ne a dangare ba za na ja baya ba a san ka dan wani zai mun kushiya mai kamala mai jamala annabu khairul anbiya ina ma a ce na yi zama da kai daga inda za ka yi in je da kai ni ko in zauna kusa da kai mai ta ciro ya gare ka annabu khairul anbiya mai kamala mai jamala annabu khairul anbiya mun shaida Allah shi ɗaya ne mun yarda annabi manzon ka ne mun shaida musulunci naka ne na yi ruko da kai ma aiki don karka bar ni na shawiya mai kamala mai jamala annabu khairul anbiya mu ɗaliban da naka ne yau mun fito yin yabanka ne na baba ni ma mun san ka ne wallahi ni dai akan yabanka sai dai a bar ni na shawiya mai kamala mai jamala annabu khairul anbiya madrasatin raudatu ta fi Qur'an tofa unguwar Anas ke nishadantar da ku da yabo na sayyidina Rasulullahi kashin jagorancin Zulkifil Muhammad Abdullah Mubaraka Adam da Lawan Ishaq a sha sauraron lafiya. ya Muhammadu kai nake wa baitina annabi mai kyau da daɗin zance ya Muhammadu kai nake wa baitina annabi mai kyau da daɗin zance farko na sako ilahu magagina sarkin nan da babu sarki bayan shi babu abin da zaka gan shi yana motsi sai a cikin kudura da iradar shi shine ya halicci kowa har komai a cikin ikon samun ke numfashi ya Allah ka kara bani basira zan wake mai kyau da daɗin zance ya Muhammadu kai nake wa baitina annabi mai kyau da daɗin zance kowa arzikin ka yanke ci da dabbobi da aljanu da mutane ma kwai wata rana da zami gangan ko mun tsuguna gaban ka neman alfarma domin ranar kai ne ɗaya cilo wanda za ya fidda mu a cikin goma kai ne jarumi da ba a ma wurgi mai sa kafirai ta zama a wahalce ya Muhammadu kai nake wa baitina annabi mai kyau da daɗin zance dan sanadin ga an kayo dukkan kowa dan sanadin ka an kayo dukkan komai kai ne sanadin ruwa hadari iska kai ne sanadi na kasai har sammai taka lafiya rasulu masoyina ka samu ƙiyan ilahu cikin gwarmai kai ne wanda na saka a cikin raina safa da rana har da maraice ya Muhammadu kai nake wa baitina annabi mai kyau da daɗin zance ita dai zuciya san ba ta da gaishe yadda ta juya ta haka take bi horar da ita san mai ƙaunar mu ma'ana dai ina nufin ayi arabi ni dai ta wuya duka sananin rinsi ni dai shi kadai nake wa hufi dukkanin da baya san cin zancen ka wannan kunnen yana a kurance ya Muhammadu kai nake wa baitina annabi mai kyau da daɗin zance dan masu rayuwa ba za ta yi daɗi ba in dai babu san rasulu ma'aiki shi ɗaya ne ilahu ke yi mai take babban jarumi gashi sadauki shi ne ɗaya wanda in na ji sunansa sai na ji zuciya tana yin doki babu kamar sana faɗa na nanata ban taɓa ji ba ko misalin zance ya Muhammadu kai nake wa
da ba surarta. Duk girman mutum abunka yake nema, kai ba ma mutum ba har ma bauta. Kai ne jarumin da ba wani bayan kai, duk makiyan kaɗa ya lalace. Ya Mahmudu kai nake wa baitina, Annabi mai kyau da daɗin zance. Duk kyawun gini idan har an yi shi, kwai ranar da dole zai rurrushe. Haka dai komai idan yayyo farko, shi ma to daren da zai zo ƙarshe. Amma shi Rasul sirrin Allahu, ba shi da farko ba shi da ƙarshe. Ya gajiyar da nazarin mai nazarin shi, kowa yin masa kuto zai zauce. Ya Mahmudu kai nake wa baitina, Annabi mai kyau da daɗin zance. Ina kaddara kai ne sanadina, kai ne wanda za ya share kukana. Ranar nan da za ta zo ranar ƙarshe, ranar kai nake bidar kai cetona. Burina na ganka ko a cikin barci, ko dan zuciya ta daina yin kuna. Lamunce na ganka ɗaha masoyina, ko tankar idaniya ta makance. Ya Mahmudu kai nake wa baitina, Annabi mai kyau da daɗin zance. Ni dai na tsaya na zurfa tunani, bayan san ka banga mai zanai ba. Duk mai kin kaɗa ko shi wane ne, ladabi a gare shi ni ba zan ba. Ba na razana bare in yo kirma, kan duk wanda za ya yi mini zamba. Domin na sani dan kai aka yi ni, kuma ka babu yanda zan yi amince. Ya Mahmudu kai nake wa baitina, Annabi mai kyau da daɗin zance. Kai baki ka daina yin zancen komai, in ba zancen Rasul ma'aiki ba. Ke kwakwalwa ki daina yin nazarin komai, in ba nazari akan manzona ba. Zuciya ta ki daina soyayyar komai, in ba san Rasul ɗaha ma'aiki ba. Saki kama manzo ikiwana, komai za ku yi a mutunci. Ya Mahmudu kai nake wa baitina, Annabi mai kyau da daɗin zance. Malam ka sani ba a nasar yaƙi, sai in attiki ana da mayaka. Haka zama rushin jiki baya motsi, in dai har ya samu sai kun iska. Kai ma ɗan uwa ba za ka ga manzo ba, sai ka damke zikiri da salatinka, sannan za ka samu sa'ar kallonsa, ko ra'ayin aini ko ku a kwance. Ya Mahmudu kai nake wa baitina, Annabi mai kyau da daɗin zance. Jami'atul Ahbab Rasulillah, in rauda kan ake mana take, kuma batun hakan yake ba in kari, haka dama batun yake ba sake. Ba komai a rauda sai dai Ahbabu, a cikin ƙaunar kamun nan narke. Mun fifita san ka ne fiye da komai, ko da wasu za su gama zauce. Ya Mahmudu kai nake wa baitina, Annabi mai kyau da daɗin zance. In an ce Rasuli shi ya san gaibo, shi ne wasu ke ganin aka da aibo. Komai an ka ce karkai mamaki, wanda ya san shi complete har yau babu. Mu dai mun aminta mun yarda da haka, domin komai na cikin ababu. In kai wanda an kai wa mai zona, kar da ka ja kawai ka ce ka lamunce. Ya Mahmudu kai nake wa baitina, Annabi mai kyau da daɗin zance. Ya Mahmudu kai nake wa baitina, Annabi mai kyau da daɗin zance.